Amin wa alaikum assalam. Sunusu Bature ya gari. Alhamdulillah. Kai. Rufa'I. Waya yake ne kuma da babban mutum. To ba ai ka san duk kun riga excellency ya san mun da kanan gaba daya. Yanzu dai abin da za a yi dai maganar takardun nake jira a kawo mun. To a ɗan da excellency din. Fine, how you are alive? How you are work? How you are? I am Ahmed the Rufa'I. We going to the house today. My sitting is a house anything. Okay, I want to see you too much. me, easily like anything. My talking continue contribution another my people through my life. Okay, no problem. God bless you. An ba mai Now? wai da wasu kusan fa da wanda yake magana ba.